Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutudole mai karantawa Ahmad. Labarin na farko na cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar da naira biliyan 1.4 don a sayawa gwamnatin jamhuriyar Nijar motoci ta yaƙi matsalar tsaro, wanda hakan ya jawo cece-kuce sosai a ƙasar, inda wasu ɗalibai suka ce da ma ƙungiyar malamai ta ASU ya fara rage bukatunsu, wanda suke yajin aiki tun a watan Fabrairu domin samun su janye yajin aikin nasu su koma makaranta, yayin da kuma wasu 'yan ƙasar suke kalubalantar shugaban ƙasar da wayannan makudan kuɗaɗen da ya ba ƙasar waje, inda suka ce ita kanta Najeriya tana fama da matsalar tsaro bai magance ba, amma yana taya wata ƙasar magance matsalar ta. Labarinmu na gaba yana cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin inganta rayuwar mata a Najeriya, yayin da kuma zamu yi cewa cikin fasinjoji biyar da 'yan bindiga suka saki wanda suka garkuwa da su a jirgin ƙasar jihar Kaduna, wani Aminu Sharif ya bayyana cewa har yanzu akwai alburushi a cikinsa wanda 'yan bindigar suka harbe shi yayin da yake cikin sansanin nasu, inda kuma labarinmu na gaba yake cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ƙasar Libya ce ta kawo matsalar tsaro a Najeriya. Ya bayyana hakan ne yayin da ya samu wasiƙar haɗin kai da ƙasar Canada da kuma Mexico domin a yaƙi matsalar tsaro a Najeriya da kuma ƙasashen da ma faɗin duniya baki ɗaya. Yayin da labarin na gaba yake cewa gwamnatin Najeriya ta nemi agaji daga wurin ƙungiyoyi masu zaman kansu domin su haɗa kai da gwamnati a magance matsalar tsaron da ƙasar Najeriya ke fama da shi, inda kuma zamu yi cewa 'yan bindiga sun kawo AIG hari, wato mataimakin shugaban 'yan sandan Najeriya a jihar Bauchi, inda suka ji masa rauni da alburushi sai kuma suka kashe wasu daga cikin dakarunsa. Labarin na gaba na cewa 'yan bindiga sun kai hari a jihar Imo sun kashe wasu jami'an tsaro har guda 7 a yankin na Owerri, wanda hakan ya sa yawancin mutanen da ke yankin suka fara ƙauracewa mazauninsu domin kare kansu, amma mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Michael Abatam ya bayyana musu cewa kar su damu, jami'an tsaro sun shigo cikin wannan lamarin kuma za su nemo wayanda suka aikata wannan aikin domin a hukunta su. Bayan na gaba yana cewa tsohon gwamnan jihar Edo wanda ya kasance tsohon shugaban jam'iyya mai ci ta APC wato Adams Oshomole ya bayyana wa 'yan Najeriya cewa su daina ɗora ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu laifin wannan gwamnati ta Buhari, domin ya ce Buhari bai taɓa ba sa kwangila ba kuma bai taɓa ba shi wani mukami ko na minista ba, saboda haka ya kamata a daina ɗora masa laifin wannan gwamnatin. Kuma Adams Oshomole ya ƙara da cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takarar da ya cancanta ya mulki Najeriya a shekarar 2023 domin shine kaɗai zai ceto ta a cikin halin da take ciki kuma ya kawo cigaba sosai a ƙasar kamar yadda ya a jihar Lagos. Har labarin na gaba yake cewa gwamnatin tarayya ta ci taron manema labarai na Daily Trust har naira miliyan 5 biyo bayan labaran da suke yaɗawa akan 'yan bindiga. Ta ce su wannan taron ne bayan a kwanaki ta gargaɗe su cewa su daina yaɗa labarai akan 'yan bindiga da su da BBC. Yayin da labarin na gaba yake cewa ƙungiyar 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar Afirka ta Kudu ta jinjina wa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bisa namijin ƙoƙarin da ya na magance masu matsalolin da suke fuskanta a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Mr. Collins ne ya bayyana haka, inda ya ce suna miƙa saƙon godiyarsu ga ministan Najeriya da ke lura da harkokin ƙasar waje da kuma sauran ƙungiyoyin da suka tashi tsaye suka taya su neman 'yancinsu a ƙasar. Yayin da kuma labarin na gaba yake cewa sanatoci sun fice daga jam'iyya jiya ana tsaka da zama biyo bayan shugaban sanatoci Ahmad Lawal ya yi watsi da maganar tsige shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kan matsalar tsaro, amma duk da haka sanatocin sun bayyana cewa suna nan akan bakarsu kuma makonni 6 kacal suka ba shugaban Buhari ya magance matsalar tsaro, idan ba haka ba kuma za su tsige shi. Domin samun labarai da mudumin su kuma akai-akai sai ku je shafinmu na Hutudole, kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribe ta ƙararrawa da kuma like. Mun gode.